To za mu so mu ji suna. To sunana Umar Lawli. To kai daga ina kake a Zamfara? Daga Zamfara ta yankin Kayan Maradun nake. Lalle gaskiya muna roƙon gwamnati ta ƙara taimaka mana dangance da wannan abubuwan da yake faruwa. Saboda mu dai gaskiya duk da tana iyakayenta muna neman ta ƙara yi. Saboda 'yan ta'addan nan sun dame mu wallahi, don wasu wuraren duk a kashe mutane, a kori mutane, duk wasu sun dubbar gidajensu. Ni ma yana ɗaya daga cikin Zamfara ne ta yankin Kayan Maradun. Saboda wallahi yanzu ma haka ba na cikin garin, ma na baro garin saboda irin tashi hankula gefen. Don a yanzu haka tsakanin lambar bukur shinkafi duk abubuwan sun yi kamari da yawa wallahi. To kamar misali yanzu za ka yi kista mana ƙauyukan da suke kusa da ku, kamar ƙauyuka nawa misali aka kora? Yanzu dai haka irin bangaren zurmi dai irin dutsi, yan buki, kada, morki duk abun ya dame su. Amma morki da yake babban gari ne ba wace ba, irin dai dutsi da yan buki da kada duk nan ba wasu wuraren duk sun tashi sun kore su, kashe mutane su kore wasu kuma su kwashi dukiya. Ya batun jami'an tsaro da ake ta cewa an tura a wuraren? To jami'an tsaro an tura, wayanda aka tura kuma daidai irin lambar bako sun zo sun tashe su, yan ta'adda sun zo sun wace su, sun kore su sosai, sun wace. Sannan 'yan sa-kai na tsaya kuma su ma 'yan sa-kai ɗin sun daina tsaya, amma ban sani ba yanzu bayan baruwa ta jiya daga baya ko sun dawo suna tsayawa. Amma gaskiya abun sai dai addu'a kawai. Muna neman taimako ga gwamnati, a samu taimakon talakawa, don duk abin da gwamnati za ta inda ya samu tsaro to yanzu ya fi komai a rawar talaka. A matsayin ku na waɗanda suka baro garin domin misali ku canza mazauni ko matsugunni, a shin akwai wani haɗaka da aka yi musamman don taimaka muku? Gaskiya ba wani abu da aka yi, ba wani abu da aka yi na dangance da waɗanda suka baro yankin nan. Don wanda ya bi gida ne sai dai ran da Allah ya mai da shi kawai, abu ya sauki. Domin ba abin da muke nema yanzu irin zaman lafiya. Duk wanda yake son ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ƙara taimaka mishi, don muna tare da shi. Allah ya ƙara ba gwamnati ƙarfin gwiwan da za ta taimaka mana.